Makasudin wannan taron da mai taro ne domin na san kuna sane da haɗakar da ake so a yi tsakanin jam'iyyu. Kuma wannan mun tsaya ne domin mu ƙarfafa ma ainihin kwamitocin da aka saka daban-daban domin su yi aiki yadda ya kamata mu kuma mu jagoranci ganin cewa wannan haɗakar Allah ya tabbatar da ita. Kana nufin wannan ne wato yasa ku gwamnoni kuka taro a nan? Well, wannan shine babban makasudin mu shine jam'iyyun mu sun sa ainihin kwamitoci daban-daban ko mun san wahalolin da ƙananan jam'iyyu suke sha a hannun babbar jam'iyya. Saboda haka mu ga cewa ya dace mu nuna ma Najeriya cewa mu da gaske muke yi kuma za mu yi wannan aikin domin Najeriya ba don kawo mu ba. Duk da mun san cewa aiki ne ja amma mun tabbatar da cewa auren Allah mai sauki ne kuma za mu yi. To ka riga ka ambato Allah amma PDP ta daɗe tana mulki a ƙasar nan. Shin kamar gwamnonin nan ku dukan ku ba tsirari ne idan aka yi la'akari da gwamnonin PDP? Shin kana ganin wannan ba wani jan aiki bane kuka haɗu kuma kanku? Ita PDP ta ba kanta mulki ko Allah ne ya bata? Allah ne ya bata. Saboda haka Allah yana iya ba jam'iyyar da muke so mu yi sabuwa a yanzu kuma zai bata in Allah ya yarda. Makasudin wannan